cikin duniya shike haifar da abu guda uku shi nake a waka ta ba mai ci nake wa wani ba ba mai ci yake wa wani ba Allahu kai ne masanin gaibu da ci da ilimin ka sai mai babban rabo zakanan aika sako tsare ne aikata aikin duk sako a rayuwa idan muna aikata sako maza mu gyara kar mu zamzabo kar mu zamzabo abu guda uku muke yi a cikin uku muna ganin daidai ne da guda uku rabbana ka ba mu kariya kar mu fada tarkon abu azanci a waka sai mai rabo sai mai babban rabo ku sa mai sauraro ka karu zancan azanci a waka sai mai rabo ayon farko bisa goda uku shine al'umma da jagora sabo al'umma da jagora sabo idan mutun yana bukatar agajinka sai lallaba ka har sai ya samu samo kai ne abun gudu matsalar farko ya zo a cikin uku rabbana ka tsare mu a duniya kar mu fada tarkon abu uku auni yana da nauyi yana da nauyi cin amanar Allah muke yi mu dau marayu sun koma bayi mu mance yau mu sa'a tana tafi dukiyar marayu muke ci ba shayi dukiyar marayu muke ci ba shayi zuciyar mu ya ilahu ka tsarkake rabbana ka ba mu kariya kar mu fada cikin guda uku cikin guda uku hukun karshe cikin guda uku shine mun bar halalin mu fada tarkon haramu wadansu al'umman sun bar halali burin su kullun cin dukiyar haramun wasu iyayen sun take haƙƙin iyali san ba sa gudun fada haramun su fada haramun kira nake yan uwana mu daina kar mu fada fushin ilahu rabbana daura mu kan gaskiya kar mu fada tarkon abu shike haifar da abu guda uku kare mu da abu uku kare mu da tsakon abu uku
abu guda uku ke kauda guda uku ni dai arashi nake a waka ta ba baici ne.